لا ما كان انا جيلي هاي ليه كده اللي كتوتي عشان اجلي ده ولا انا انا اما بكره شيء سبو دي كاجن كاري كميني كودي shine ka gudu na dane gane ka oh ba haka bane wallahi abinda ma ka ni kenan wallahi Allah da baka shigo ka zuna da baka da lafiya da baje nan ka ba wallahi ba haka da baka da lafiya da baje nan ka ba ah ba zan zo wallahi dama abinda ya kani zuwa ne na baka hakurin kudin ka dan Allah ya wato wato hakuri eh wallahi ban samu kudin ka ba duk kushi da kina yi mama ta yi da yin buki kaga wata na shida kenan ba na kushi yanzu ba a buki dan Allah ka hakuri in na samu Allah zan kawo naira 6000 na ba kai hakuri ka san ina yau wata da yadda wani abu bai ka hakuri ba kai hakuri ka san ina da shi zan ba sai abu da zai sa a tana kai police station wallahi da ina da shi ka san zan karbo in ka maka dai ma ai mun zama daya ka san ba zan cinye ma kudi ba dan girman Allah ki hakuri yayin ki hakuri na ci 10,000 ne ko ko nan 5,000 ne Allah ya kai mu da daddare ba sallan isha sai akwai hanya akwai hanya Allah ko wannan kudi 6,000 zan bai miki shi gaba daya ka ban mun amma za ki raka ni wani guri za mu je zan je zai shirya wani plan akan abin ki kudi idan mun je guri kudi zai fita ban a wai kigara aha na gane zilan kenan zan yi afani da kai rashin kudi a wani shi kenan bari ku lita to abinda isa kenan na ce dabin da ya kama zan baka eh hakan ma sai ka basu hakan ma yayi hakuri da sai dabin da na bar sai rarraba to dama ai me rabi bayan da za a yi wa alaikum amma alaika assalam ai shi ba ma Allah sarki eh barka dai kwana biyu ya kokari to madalla ko mun ki zauna a ko mun ki ne kujera ta ta kansula magare ta mata ki to ba komai ba komai lafiya kalau ya kokari to madalla ke ma duk gari ya dauka ana ta ban ayyuka ne haka ma to ki yo nan ne kika to ko wannan ma baki sire ba wallahi ki gama magana amma police station start anne ba kai saka doka har da samu haga ne bakwar gidana ba ka gama sai na kita station na me ne wallahi sai na kita police station to wallahi ye wallahi sai na kita station wai me ya hada ki da shi tukun ba kudi yake bi na ne to dama na ji an ce kana taimako shine to na sai aiki na kenan ai na taimako ai musamman irin ku ki gama magana wallahi sai kun je station a to kuma na me ne kika zo nan abinda dan ga maka eh ma kaga kan wannan Allah sai mu je kotun Abuja da kai ba kai saka tare mata fada nan ba ni kuma ba kai saka doka ta da hankalin ta nan guri dan kai ka fuka ka fuka ka fuka ka fuka ni nan da shi ni ba zan ta da hankalin ta kai da kana police station strada da kai ba ta nan mu da kana nawa ne kudin na ta ka ga mun nawa ne shi bi 12 kuma yanzu kai dan baka da kirki akan 12 ka zo kake neman ka bata mata rai wannan ba fada ka bane kada ka shiga ka bari to riya ne nan ai Allah kaga da ka daure wannan ko kwara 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 ka samu makami ka sare ni ya kwarai ke da mun kire da maka ciki ka tuta ne ake ka cinye mun kudi ka wani busha ce sai ka ga ta kyanan garin ka kire ka ta kyanan sana ka ga mali gimar kan baka kudin ka kuma tantara ma tunanin kan gigi ta maka rayuwar ka to ka kirgo 15 rike na ka biyar din ne ki ba shi 12 ki dubu ku ki hauka bukabu kashi zan baka kudin ka sai kuma ka koyi arziki kauna kaudi da kudin wala ta rasha kai dai wala kai bewar Allah jari ina zuwa bilai ina zuwa bilai ina zuwa do bilai do to aike an yi tuya mata da albasa eh me ya faru eh ta na ce sallamar abin da nayi kamar yaushe ne dan saurare ki za ta dan kudi wannan abu yaushe zaki kuddo ko yaushe shi yau da magariba bayan sallan ke maganar kannan kurege nan da an tuka kenan ko da magariba
ban sallar isha'i adalla to adalla sai nazo na ne bangaren daki ka ai kina shiga daki mai fasta ta dan takara hoto na ne eh hoto na ne da na ci dabe na sa aka raguwar fasta bari sai na dawo to sai kin dawo dilai ta dan gora dilai lai dilai halale take Allah dilai ki sunanta kallata sunanta ranka dade dilai ya Al'an tambayar da zamma yanzu wannan naira 1015 ta ina za ta fito ina ruwanka tambaya ne sai ke jarababban za ba jarababban ban da jarababban wo nan da na kyale ma kai za ka bi ta a ka san ba ma haka ai ranka dade alaja za ba da mai kana shige mun fa kan harkoki na to na daina ina bi sawa ina kana mun bi ta da kullu ba kan nace na daina zan rika yin ka ruwan da inda ta shiga ta nan za ta fita au haba Allah baraka yayi wallahi a'a yayi mana ko zamu koma ne to kuma da soriya ka hasiyar ka bi ta bayan ko kin ka na sai da na sake shi kudi afta a na ga dai ka ne ai wanna castle di dai ka castle kenan to ni ba wannan ba ne kawai na dauki 1000 ka bani kudi na kawai rago wannan ban gane magana tana eh ka dauki nawa kake bi na zaka ce mun baka gane ba nawa kake bi na amma ka kira na mini mai ma plan na kire ko plan na ba wayo kire ko wayo na wa aka je aka samu kudin to kuma wane ne ya sha kudi ya sa ji kai ka san ko wace ce zulai na san wace ce to wallahi ka bani wani mutare mutare ina diman diman ai tana kai da sallah ta fi gida to kai kai ma wakilin kware kuwa shi ce kuwa ladan wannan makarar a wannan watan sau nawa aka kai gawa akan ta sau gudu ta dauka alhamdulillah kudin kwana biyu aka kudin guda biyu kawai aka bani eh haka kware kuwa ai alhaji daya dan gidan malam Iliya ne da ya rasu na kasan mai kin shiga sannan dayar kuma marainiya ce hawainiya ce nace ladan hawainiya ce idan marainiya ce me yasa baku bar ta ba ita gawar idan aka bar gawa a gari jama'an gari duk da dame su har kai alhaji ai sai ta dame ku ashe ka ce gawa ta yi jama'a alhamdulillah wallahi gawa ta yi jama'a to alhamdulillah in dai yadda kace ta yi jama'a me yasa a cikin jama'ar ba a samu wanda ya biya ba haji da wanda ya sallaci gawa da wanda ya raka gawa alhaji ballantana kai dingurun gunda ka sai makara ka ajiye akai gawa makwancin ta alhaji kafi kowa ladan alhaji kai ladan ladan na'am alhaji ba wa'azi ne zo kai mun ba kuma na san abinda na sani kai baka san shi ba domin ni harkar kudi na sani za ta yi ko ba haka bane ni na san harkar kudi na kuma san menene kudi kafin ci abin da ke nufi shi yasa ma na cire kudi na masu ciwo har 500 na sai wannan makarar dan ta rika kamun kudi idan ba a samun kudi me zai sa ni na je na sayo makara haka kawai dan neman masifa kai alhaji baya aikin lada sai dan a samu alheri ni ina karuwa da shi da me za a saya in ita makarar ta mutu baka san mutane nawa ne da su ba inna lillahi wa inna ilaha illa allah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ka ta karkare ka dauki kalmar larabci ta ashar ka zagi alati da ita amma tar da kai wallahi na ce me daga allah muke daga allah kuma gare shi zamu koma dukkanmu to alhaji to me rage kai ma wata kiran akai za a dauke ka makaran nan alhaji wa ni a wuce haka ni alhaji a kai alhaji ya duka duka allah sai da alhaji a mota ba sa ta tuwa wallahi na ji wallahi ba idan garin nan dai ba kada tsoron allah idan gari Allah a wannan garin da ba wanda zai dauke na makara ladan ka kabata min rai ka taba gani na haka da mun baka tambo ni bane wallahi baka tambo ni ba to ka kaga idan gari kai ladan alhaji kana maganar taimako to alhaji baya taimako ba su taimako idan gari zaka ja mana masifa a kasar nan idan gari zaka ja mana masifa a garin tana ina masifar ai ban ta zagi kai Allah na tunkari mu na ga masifar ban ta zagi Allah ya shirye ka. Sabi da san kudi irin nawa. Allah ya shirye ka. Ladan zaka bada kudin makara
ko kuma an zai kiba karanta kudi ita wannan duk yalla ka gani ni ba zan kin kaga ba ka dauka ka dauka Nura, ina jinka. Anya wannan harka akwai gama kwa. Ni ba ina ganin gaskiya. Tunda muka kasu kudin nan babu wani wanda ya zo ce zai ta hannun jari ko na naira goma. Anya ba za mu tattara ina mu bukara gaba kwa. Ina ganin haka za a yi. To idan kuma muka tafi ni kudin na da na bada jingina gida ya za ki nan. Ai kudi yana ko? To dan wata ciki. Ce aka yi ma gida za mu koma. Ba ƙauyen gaba za mu koma ba. Okay. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum salam. Ya. Yage albishir goro goro na zaga ga yindin nan kam billahi allazi la ilaha illa hu akwai masu kudi a garin nan Allah masu kudi magani mana a ƙasa kuma a ga ya mana masu kudi inda da masu kudin in har abin ya ratsa su yadda aka kewaya da abin nan suka zo suka ga uwar kudi ai zuwa za su yi su saka hannun jarin su waye yazo ga kudin nan ba ba wanda ya shigo ba ka bari mana a hankali ko da mutum da yake muka wa alaikum salam bismillah bismillah shigo Ciwo, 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 ci
in ka zuba naira 2000 za a dauka ka dauki naira 4000 amma fa sai bayan sati daya ka gane eh to haka tsarin yake wai yanzu kana nufin ina bada 1000 yana da 2000 insha Allah 2000 da 4000 kwarai kuwa bugu da kari ba sai ka mana aikin komai ba kana zaune in ka bamu idan ka zaka ci gaba da kwanciyar ka yauwa mu muje mu maka wahala mu je mu ta jiyo kudin sai mu zo mu kawo nawa nawa ka zo na zo da kudi mana nawa ne kudi na zo da shi mana akwai kudi na zo da naira 2000 ga na 2000 da shi wallahi 2000 karshen wata ne 2000 na zo da shi 2000 me da san karshen wata ne wani irin 2000 wa zai harka 2000 da Allah ne a magana haba maintain mana da kai mu fara da 2000 maintain maintain kamar lansar da kamar da naga dariya zaka yi ya so da gane ni eh saboda ai mu tabbatar da kai din ne kuma ka san mu wani ba zai zo ya kafa kudi na ba waje da zai zo da suna ba waje da kai kudin ka kai ba kudin gina ne ko ba kudin ka ne ka tafi a ai ka kanna ta kai ba ba wai ba wai sun ta muke ba kan ba ya da kamar to ta jike ma'az me kace ka ma'az ji ta suna na ma'az ma'az ne gaskiya ba za ta san saboda me zamu ce mu tara uwar wahala halalin didda muka yi babbar ruka wajen nawa mu zo mu buge a 2000 a 2000 suna ga mana 2000 me zamu mallaka a cikin wannan harka kuna da matsala wallahi shikenan kawai mutane ba su san wannan abu fa aka shigo masa kawai sai dauko 2000 su shiga yanzu da yawa mutanen nan a garin nan kallon mu suke mai yan dafara to MM ko yan dafara eh haka ne mana amma kai magana dan dafara dan me kai shawo kudi na mallaki gidan garu ne fa gaskiya canza shawara to ni dai gaskiya yanzu in wani keji kaga 2000 nan ni za ta mu amfani dauko cokali ka zo ka gutsare mu ban ga gari ba ba sara ai ba ka 2500 kuna da ina har kotin sa yake bata'i shi yasa baya so mu bar garin nan haka ne haka ne wallahi ka san mai mata ne ni kudi na kawai nake ji wallahi a garin nan ku kun mai
man kwar gidan nake ji. Eh. Abin da yasa kika ga na sa yaro na ita da generator. Ai kurin ga mi dogon zango. Bari. Ya. To. Daki. Ai ba kya wuce. Ba ki da bukata kya wuce. Wallahi ina da bukata na ma gamo da gumiya zo kuma ka gaba da boko ka sa. Abin da nake so dake. Tunda na riga na biya bukata ta. Duk bukatar da kike da ita ki fade ta. Ni kuma insha Allah zan biya miki bukatar. Maganar kadir kadar maulidi. Ba kada ba sai da ce kaji. Dogo guda zan turo miki. Na gari dai. Ya ya. Jira. To. Na na gode. Gwade ni. Ciya mani. Ya? Ciya. Sau nawa ki da? To. Ce ku ko ni kar ka daga. Kar ka daga fa. Kar ka sa ta bale mun kar ka daga na ga maka. Ko ma ciki dan da. Wa me yake faruwa? Ni ba san me yake nufi. Ko ga sai kiran ka aiki. Abinda nake so dake maganar visitor. Ranar Lahadi ko? Eh. In Allah ya kai mu da me da me zan zo a sai mata sai mu je kai. A sai mata complex ko? Da madara da su. Complex da ci huto. Eh. Da ice cream ko? Duk chocolate duka hada ba da. Hada filanta. To kaje abin da isa ke na rake. Ku tunanin su idan gidan mutun daga nan ya kama zuwa Dogoro. To sai ka dade mata shi. Sai kai masa dade, ka kai masa abincin da zai ci cikin gida har ma ka kakkar ki dauka kana bashi abinci. Na na gode. Wala abu. Hello? Ye? Hello? To to. Dai wani abu ne fara an hada ni da ciya. Yeah. Allah ku kaji da abin da nake nan nake wa mutanen nan. So ba su sama ne musu. Wai me ya faru da Allah? Ba. Yanzu ke a cikin magana nan an sa da ke. To ki ga nan na gama da. Nace malafar kaji yar banza me kaddi muna. Wai ji. Wani abu ne ya faru tsakanin ko ko ya haka. Ya shin kyautatawa ne tsakani da Allah. In dai ta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga ai wallahi baka kyautatawa tun da ni aka yakin neman zabe aka zaban nan ka ci zaban nan amma riga ta uwar garken kenan wannan har yanzu ba ta amma kai ba dan kirki bane kai kai ma butuli ne kai dole ne mu fadi yanzu jarabin da ne maka kai ma ban burge ka ba kai sau nawa ne sai maka takalmar ruwa takalmar ruwa sau nawa ne ya san kwata zan yi ka sai mun takalmar ana hado da takalmar ruwa Allah ya tumar ka sai ka da filmin ganin gure Allah sai ka da. Ni ba kai mun ba kai wa dangi na ba. Ka zo amma wata ta zo nan kana wani abin nan. Ai dole ne ita amma. Kana da lambar kansilin lafiya. Kana da lambar. A'a. Sai biya ni kansilin lafiya. Tun da baka karbi waya ta kace ka karbi wayar da ka siya min. Ta yi a ciki aya cikin layi. A'a. Wani rabin ka ɗebo ta fi cikin. Ka daina ka daina faɗar. Dole in ga ma. Sai na mare ka na mare ban ga da gigi. To dan ka mare ni na saka. To na wa kai mun kai da ai da me ka dina namu. Allah sai na mare. Boho ba ka saka. Nawa kai. Ya. A gaba na ba. Boho na ce mata boho. Na ce mata boho. Dan ka tabare ni tare da ta. Allah sai na fara da. Me ka? Yau ne ranar karbanka ne. Yau ne rana. Ina rana shi kudi. Duba mana me ka yau ne? Na ci dai. To bari duba. Ha? Eh me kan nan ne. Yes. Ka san eh ka san abin me ka akwai ime ka. Eh ni ka da nan nan. Me kan nan ne. Nan ne shi ne ci. To eh yau da zo. Ne. Ah. Kuma wancan zuwa na gaya maka abinda kun sa kun ba da gaban mai unguwa mai gari baba ne ba ko wallahi ba mun ai munafiki ne mugu ne kabilu ai macuci ne mai unguwa da kun gashi macuci ne
Ko? Nasu shi ne. To mu dai mun sani mu dai abin da ya kawo mu shi yake. Ku ne kada mutane arziki anan. Ba ruwan yauwa. Yanzu yanzu abin da zaka yi ki gane tukuna. Ka tabbatar da kudin ka. Dubu goma. Dubu goma. Yanzu bari ka lasa goma din. Okay. Ah, zan karo da yawa. Okay. To ba matsala. Yanzu wannan ka je ka zo nan. Ka kawo mutum muna so in ka ci gaba da kawo mana mutane ka zama eja namu. Okay. Duk mutum daya in ka kawo kana da naira 1000. Wata za ka? Duk mutum daya na kawo? Yes. If you bring any one person, you get 1000 naira. Yes. Za ka kawo da yawa? Yes. Yanzu to tashi a. Dan ka tani? Eh? Me zai hana? Eh. Idan mutum ya kawo 1000 nawa ne? 1000 ne kenan. Wanda ya kawo 1000 nawa ne? As kuna da ku sai sai da ba da ku sai ni na sai Allah na sai da kana ba ni sai ke na da sai ne Ya gari? Ya gari. Ina wani rabu, ina wani rabu. Ina wani rabu. Ka zo wajen wani rabun ne? Na ce zan zo gurin ka ne? Ko ka kana kamar wanda zo gurin ka? Na ce ka zo wajen wani rabu da akwai wani alƙawari ne da kuka yi da shi ko kuma akwai wani tunanin wani abu. Kai kowa, kowa duk gari an sa mutane a gaba. Kawai kowa ya tashi yaji bai karya ba sai dai mota karmi yazo kobo gidan. Hey, kai, ni ba message bane. Wani abu ka zo ne? Put your eyes here. Ba message kana magana. Banza banza tukun ta shono. Ni da sai ne ba ku tsano na ba ku di. Ba da shi ya bane ba. Ima ima. Honorable. Na ga dade. Kai ne kana zira sai anya albashi a lokacin gwamnati baka wannan. Eh, kware. Ka kan nan ka san ba kare mu. Eh, kware. Ima ima. Lengi tai. Honorable. Wana biu. Wallahi na si. Ya kokari magana na zama to bismillah rakari a ka dauna dai a ona eh kwana biyu yo buka kana zo da batu ne ba correct ah to ka sai alsa na cewa susu da na ruwa ruwa na same shi idan ba ja ruwa to ba cinka eh abu da ka fada to bi same mu ba to ka ce idan na sa kudi na wa bezan shi ba ko ni nan maka bacin nan to baki da sun zo wannan magana to ina ji yanzu na kaga kudi da an bani yanzu an bani a gurin su to wanda ana ce gada bashi bai su suka baka wannan kudin kai tashi daga nan ka ban ku bismillah rakare komo daga nan ema honorable ai kai Allah sarki Honorable ema Honorable ai da kai ka zama abokina ha dama Allah ya hada jini na da kai a Allah bai rabu ne ba ta bai ba waye yake ne ya hada jini akwai kauna tsakaninku akwai kauna da soyayya tsakaninku sai ka rinka mai sharri to da shauki yanzu ina duwa nawa ka basu suka baka wannan kudin ka ga na basu haka to na basu 5000 eh sun bani 5000 Na bada 5000 na je na bashi gaje a ya sanan da ka shan da bari sai ribanya maka 5000 a an kara mini 5000 kana nufi ka gane
ka san Hausa ne shi ba ta ishe an kara mai dubu ya ba da naira 2000 ne sai aka mai karin naira 2000 sai mu garaba sa 2000 to ina duwa yanzu misali ne idan na sa 100 nawa za su bani idan ka sa 100 za a baka 200 ko hon gata ba nan lahi wa ina lahi ka ji mutanen nan to ina so ko waɗannan mutane me isa ko ko wata irin dama suka samu suke ƙarin kuɗi irin haka kamar da kai bayani to ba akwai wurin da ana ci ana taimako ba to to wana mutane ba wani abu ya kawo su nan green ba sai dai su taimaki mutane gari ne to su taimake to shi ba mai mutane waya ba sai su taimake ni ha yakwa honorable ka sani kai ne sani kan ka ne talaushi yana mutane kanta ni kai na yemin ka yemin kanta kai da sauki ko nawa ne banda kai da sauki dai me ka sani na rashe da ala yanzu dai ka dauki mai karfi to ka dauki mai karfi ka dora jikin wannan ala zai maka lesa dole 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 ka ga an ka talaushi anan amma wanda ka talaushi ka gani ne ke tare da ka gani kai ka kai dai ai dole an fada gaskiya abin ne bi bana kyautata maki kana kyautata amma ya kan yi kadan da daba ni shawara thank you very much ni dai ina da burin na ba da 200 ko ka tashi to za a doka wannan 200 gaba da su duka har abin da ha za ka je kaji a cikin wani tsara kai idan ka haji 200 tafiya naka garin na waye kuro za ka ayi kara eh shine ka san dai ka wasa ta su ba aje ana zuwa za a doka 200 cash cash for ground amika maka yanzu meye mafuta naji kana zaka zuba kudi insha Allah amma dai ba kudin da ciya man ya turo ai wa jama'a aiki ne zaka tura ba ko a gidan wannan dan ki ba a gidan kwarwa dan dan gaskiya ne ranka dade wannan kai amfani da naka ne ba wanda aka turo ai wa jama'a kai in da ka bi ni ka bi ni ka da baki siki nan da ka dauki shi wannan baki siki shi wannan ba nan da baki siki ba Allah baki siki Allah ba kauna ta kake wannan kudi ne da aka turo ai wa jama'a aiki kuma kace zaka diba ka shigar da su ai abinda nake so da kai na su yan jagaliyar siyasa da muka yi ta'amali da su har yanzu fa suna nan suna tashi haka ne kuma ne ma turan su ka san duk wurin da suke bi za su Allah sai su sare ka da dada shine dalilin da yasa naki barin wurin karan kai dade dan na san ina barin wurin ka kwana na kare kudi zan diba sare nan ne dabin da naira idan diba kuma Allah da kai musu thank you very much ai yanzu ka riga ka zama aboki na ka zama friend ina abinda zamu yi da kanin mu je shagalin ku in karba maka samo a friend of Kasla is a Kasla go to the shagalin ku I will buy you kwama kwama ba kwama to kaga alama na dina le tafi daka ta to nan baka gani ba daka ta da ko mata na an doke wuta sai ta aika yaro ina kwanci a daki tace yaje da ko fitilan kwai yaro ya zo ya kama nan dina daga ci mama fitilan kwai din yayi nauyi akwai karazu da yawa nace kai yaro ba fitilan kwai bane kashi nan nan da uba kaje ka nemi fitilan kwai ne je fitilan kwai tace mun fa America fitilan kwai kashi da ita ciki tauran kai da ba je na shagalin ku dan karba mar wannan nan da ba karamin burge ne ba mu je shagalin to fa sai a hakuri na domin sarki goma zamani goma wannan gaskiya ne ko ba ka ce ba wannan gaskiya ne da kai kowa ina sana a garin nan irin wunakancin da ake mana anan kwadan nan wannan gaskiya ne girgiri sai an faɗi magana girgiri faɗi magana sai ga ana neman a yi mana bore wannan gaskiya ne a yi mana wunakanci baki yanzu ran nan
Jaura ne yazo gurin nan. Ina magana ina mai yawa. Wannan gaskiya ne. Nema sa ai shiruwa ga iya yin shirin. Dan wulakanci. Wannan gaskiya ne. Duk irin waɗannan abubuwa da suke fitowa daga inda suke fitowa, duk na dau hannu na gane. Allah ya huta. Na dau hannu na gane daga inda yake. Abin yake fitowa. Haka yake. Ehe. Sai an faɗi magana a warware ta. Kullun anin ga ziga wuta a zo ya mana iskanci anan. Wannan gaskiya ne. To ba zai yiwu ba. To da wannan nake. To har da ciwo nako? Har da ciwo. To da kai nake. Da kai nake. Ko ba isa bane. Ko ba isa bane. Tuba liman yake. Ni na isa ce ba. To da kai nake. Duk wannan magana da kai har kace ji nako. Liman ka. To sa'a kai jiri nako. Daga yau din rana kamar ta yau na kwabe. Allah ya taimake sarki. Magana zancen sallah matsalolin malhabu kai malhabu wannan tarbiyya na ce ka dinga sassauta kanka aka garras wallahi sai kai hannunka yin rauni sarki fara Allah ya taimaka dan na masa rauni an gama ranka yau komatan gurin sanada kurin komatan gurin ina da bayani to yalla bai ka cire ni eh to alhamdulillah to dama an ce komi zaka yi ka faɗi gaskiya dan komi ta ja maka tabiya to ni tabiya man cire ni da aka yi akan wannan tunda yake ni akan gaskiya na ne kuma shi rayuwa baka taba jin an ce yau gaskiyar ka ta kare ba sai da ce ƙaryan ka ta kare to kai gaskiyar ta kace ta kare to ta kwata kuwa daman tunda naji an ce za a yi taro kuma a kaina za a yi wannan taro to ni daman naji a jikina to dan haka na tattaro kudaden da suke hannuna yawa kaman zakkan shi wannan Alhaji Sallau da ya bada to da kuma kudin da aka tattara na siyan tabarmi na masallaci yawa da me kuma da butuna na masallaci yawa da me kuma to da su yawa kwabo bin ciwon kai ba yau shi yema ciwon kan mana na kai sara a to ye ciwon na kanka ya sara yanzu nan wayannan eh sune zakan Alhaji Sallau to wayannan to sune kudaden tabarmi da butocin da aka tattara to wanda za a sa a masallaci to ga su ko kobo bai ciwon kai ba ga su nazo da su ranka ne dai eh ai duk inda kudi yake eh to me kudi yake ba waje haba ba nan ne fada ba gaskiya ne a to a kuma sarki ya kai wawa ka je gurin Adamu mai nama an gama ranka ne ka ce saniyan nan to ga ci kusan to Allah ya mutu yawa wannan kuma ka shiga daga soro saka soro sai mun zanzu an gama ranka yawa shine to a kawo na bikin nadin Allah ka saurara haba dan Allah to ka je gurin Hajiya an gama ranka ka ce kudin nan da na shigo da su jiya to dan daman nan karami to ka kawo sai ayi magana na ce ka koma can gurin ha ka sarki ya ce tunda zaka koma kana zaune tsohon liman rita tsohon liman kuma mana dawo sabon liman dawo mulki kenan dawo sabon liman izo manka nan kade dai wannan zancen za a yi shi haka haka sabon liman nan kade to kaga dai Allah ya baka muna daka ko ba gaskiya ba gaskiya ne saboda haka duk abin da ka ayyada duk abin da muka habarta maka shi za a yi jama'a assalamu alaikum amin wa alaikum assalam makami da magado ne wannan gaskiya ne kowa ya san gidan mu idan kakana na karatu balbelu ki tashi sama ai mun sani a gidanku aku ta fara yin izu biyu to kware kwa gaskiya ne Allah ya jiga ka kakanku ba na mantawa a soro damalin da ta fahimi yayi sallan magarba ina sallamewa
suka wa'idi suka danne shi ajalin sa kenan anan ya mutu eh anan ya mutu anan umman sa anan kakan sa ya mutu ban Allah anan kakan sa ya mutu littafin ka tune kan shi sallan nan in aka zo sallar sallan nan a dinga rage jan sura da doguwa shakurman karankar yawa mu yanzu daga fatiha sai mu dahamata saboda abin ina so sallah dai wannan da yanda aka yi alwala komai minti 3 da alwala da sallah minti 3 wallahi a nan da na ganki a dandali a wajen bikin nan ke da biliyamin ba karamin so samun zuciya cikin Salisu kenan ya kamata ka ban kyakkyawan shida domin ka samu kyakkyawan sakamako kai kanka ka sani babu wani ɗan namiji da nake so bayan ka haka ne hannu ni abin tsoro yake bani na rasa yaushe ne haƙin ba zai cin maruwa Allah ya baka yi walai ai ni ban ma maganar ba ina yaro Salisu dan gidan mai kari kashi can ja ini sana shi ne na ji har yanzu baka ce komai akai ba idan gari idan gari ke ai mai rawa a duhu ya saba da lalubai a gure ku ai ina sale ja'iri na bar masa kofa so nake sai ya gama shiga rufe da shi Allah wallahi ai to jin kunne na ina jin yaro yana bulaguro kaga ga dukkan alamu dan karamin attajiri ne ka ai idan gari shi yasa mutane kowa ya taso sai ya ce hannati yake so kowa ya taso ya ce hannati yake so a zatan su za su ci dukiya ina tunanin gobe zan shiga bane dan zan je karbo mai martaba wani sako ko me zan so ma musuliyar kawo yanzu ma da kuɗin tambaye ka kama jiko ka ga shaidar sa Allah dan naga sai kallon mu suke tafa ba ka san bai so ya ga ina irin dadewa a waje kin san mahaifin naki ne da na je wurin shi sai ga yana bata rai shi yasa bana son zuwa wurin shi to dai yanzu na ci gobe za ka je kullum ku shiga ka dawo a goben zan dawo Allah da wani lafiya ko me ka so mu abin da ranka yake so ni ma shi nake so to yanzu ban tashi ji tun da kin bukata ka bar jin da shi da mai ai hikima ita ce ganga wanda ake Allah ba bi ta da jibgawa assalamu alaikum wa alaikum assalam barka da buta kana lafiya ya tsohon naka to madam baka tafi gida ba kenan ayo na ce barin jin shi to ai sai aka tafi gida maza Allah ya barka eh ne jiya ci an da shi yauwa eh ka je gida maza kai yaro Allah inda aka samu jama'a nan ake fafa wace ya gajere ya yi mutu eh wallahi ta zo ne haka yi mun za ka bizin sun ka nima ka wani ba hira baka magana ba ba wani ne mene ma a cikin garin nan yanzu daidai guda daidai dan nace ina so wani laifi ne ba komai kawai da yana son san sunan ki musulana da ne sunan baba na ba ke nake magana ba ita wannan ne sunana ne ne yar limam garin na na gaskiya sunan ki da dadi amma a cikin nanan wanda na nake nana Aisha nana Khadija nana Firdaus ko nana Maria Nana Hadiza Nana Hadiza idan ba za ki da ba dan Allah mala idan kana bukatar dan ta kaje uku gidan sanan ta yi saudi nake a hannun yayin ki tsaya mara nan ba ki da ba ki ba ni mun je
Gaskiya malam Juma, da Allah mu wannan ba fa wanda muka zo yake nan a garin nan ba. Magana gaskiya. Ka bari idan muka gama abinda muke yi, sai kai kulakulanka. An riga an yi magana tun a can. Kai baka san soyayyen wucin gadi ba. Short time alaji. To ina zaka shi time a nan garin? Ina zaka wuce time a nan gurin? Kafin mu tafi zan tafi da ita ne. Harka dai in kana so ka harka mai kyau, ba a sa mata a ciki da wuri. Da kuɗi saka zauna. Kullun sai na cika za kwai madara. Wallahi ni kaga na samu kuɗi? Eh. Ka san me zan yi? Me za ka yi? Irin wannan motocin. Ba ma daga kwatana ba, daga irin America zan sa a riƙa mun odan su. Wallahi kawai ina san. An mayo ma musu. An yi ma odan. Yalla bai. Na? Wata baiwa Allah na nan gudun tsaye tana jira ka. Wata jarababbiyar ce kuma har ta gano shi ka biyo ki nan. Eh? Wallahi ba wata mace 'yar gidan Limacci. Gidan gidan wa? Na nake nan. Ka ji ko? Ka gani ko? Ita ce yarinyar da nake gaya maka, ita ce jarababbiyar da take so ta fata mana harka. Kullum tana biye da shi, shi ma yana biye da ita. Je ka da Allah. Je ka, je ka! Je ka! Je me! Je dai! Ka ci ka tafi, ga wanda zai hana ni. Shi ma ya je ka. Je ka ka dawo. Ka tura na gaci je. Bari ka ji. Mu ba fa za mu yi da wani kuskancin ba. Mu ba abin da ya kawo mu kenan garin nan ba. Ta yaya za a yi? Ya abu mun zo neman sa. Ko ka ringa biye mota ya iska. Nana? Na'am. Allah. Ke ce? Amma na yi mamakin ganin ki fadan anan gure. Mene ne abin mamaki? To ai ni ban taba tsammanin cewa zan ganki anan gurin yanzu haka. To yanzu ai sai ka fitar da tsammanin ko? Na fitar da shi bitima ko. Ina zaki je da kwano haka? Abinci na kama. Abinci? Ni? Ko baka ci ne? Duk abin da ya fito daga hannunki ai dole yanzu. Kai wani irin banza ne ne? Me haka? Eh? Wace ce wannan? Nana ce, budurwata da nake so. Ke, ban nan. Ko ba ka ji, in na ƙara ganinki a nan kyacci ubanki. Ni kuma ci uwa ka ba? Au, haka ne? Don me za ka zage ta? Ban nan. Fice mana! Ka daina, ka daina mi. Na yi maka. Ka daina mi. Na yi maka. Nana. Na ce na yi maka. Ka gani ko? Idan ba sai mun yi bala'i da kai ba Allah ya tsaya. Mun yi duk abin da za mu yi ni da kai. Ni shikenan. Burinka ya cika yanzu. Ka bata min rai, ka bakanta wa abin da nake so zuciya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nema haka. Saboda na ne maka da take. Zai iya janyowa ka bayyana mana sirrin mu ka sani. Banda dabbanci irin naka, duk wani abu mai kyau tun muna birni kafin ma mu zo nan, daga waje na ake samun shi. Har yaushe kai hankali da tunanin da zaka hango wani abu da ba ni zan hange shi ba. Haba. Haba nawa, kai banza ne. Nema haka ne saboda mai zuciyarta ta yi baki ko kai a rage maka annashuwa a kanta sai mu ɗan samu sauƙin abu ba na yi ba ne don in tozarta ka. You, how did you see? To shi kenan, to ka sani. Sai ka ba ta haƙuri. Ni? Yi. In ba wa haƙuri. Sai ka ba na na haƙuri. Wallahi ba zan ba ta haƙuri ba. Ba 'yan liman ba ko 'yan riga malam masallaci ce. Wallahi ba zan ba ta haƙuri ba. To shi kenan. Ni kuma in dai kana so ƙara ganin annashuwa. A fuskata wallahi sai ka bata hakuri. Haba. Nace haba. Balan ba. Nace ba nace balan ba. Tashi. A na masu. Ya suna ka huta. Sana ma'azu. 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 Ma'azu a nan ko? Eh ma'azu liti ba. Ma'azu liti. Ma'azu liti na ci. Nuna ni wata ba? Dubu hudu. Dubu hudu? Eh. Zan cika? Ya sosai ma? Sosai ma? Wannan abu ya yi daɗi. Kai ba? A tare muke. Ba ko ne. Tare muke. Ni na kawo shi tare muke. Ok. A yi na gaya masa. Ya mun zo tare da shi ne ya bar labarin da ya basa. To ina so in ji yadda abin yake ni ina da tifa yashi. To ina so in ji ya abin yake kasancewa. A'a to ai ba ma karɓar motoci kuɗi muke karɓa. To sai an mun bayani. Ka zo da kuɗi ne? Eh. Nawa ne? Dubu goma. To.
ai ga zahiri shi ba bayani ba ya ga mun tun kan mu zo ka zahiri yanzu da ka wado nan 10 sati bai zuwa zaka zo karbi 20 ko eh sati da eh ta zama 20 insha Allah to bismillah to ka ga sunan ka mallam shi kan ko shi kan ko da ba gwamnati da to suke sai nan a kasa sai sai ne mai kyau bazan ba masu a zo ko sabon ruwa a muruci zaka bari bar 2000 tafi da biyu saboda tamatan ta tabbatar da gaske ne to shikenan gaskiya kana son sana'a wannan ai shi wannan da shi zamu tafi ina ga yau to ka sai karo yin san sunan ka sai ningo eh sai ninga kasu da muna kan tanka ai wutan ka da kun kai pasting akan ma'azugo mun gode fa dai mun gode sai ganduwa ganduwa Lalle an samu customers a wannan insha Allah. Ne ai ai wallahi kuna zuwa gida murja ko te da ko kata yadda zan sai a wakin tan. Ko te da ko kata yadda zan sai a wakin tan. Barka musu tura ma kowa zai sa. Tun da mun muna nan gurin ba. Ni da jabara ba. Kowa zai sa. Kawai tun fajiri mi dofa. Eh? Tun fajiri mi. Ba dai ne gari bane ya aiko. Tabi dan. Wallahi abin ya tabbata. Ko? Ai yalla bai ni ne nazo da kaina. To wallahi ni ne nazo da kaina. Wato mata ta ne ta bani labari. Cewa wancan satin ta sa 500. Ta zo wannan satin ta kwashi 1000. Okay. Kai abu Mahmuda. Ina mata kace wallahi mata ta ne cikin ne. Ai abin ya bani wabaki. Tabi dan. Yanzu duk abin da na sa sati mai zuwa zan kwashe ninkin shi. To sai kuwa yanzu nawa ka zo shi ne? To yalla bai bari in gaya maka. Ni dai manomi ne. To noma ne mai. Tun ruwan bara nake ta tara kuɗi na. Naira 10,000 ga sanan na tara su. Yanzu zan bada su sati mai zuwa kenan zan kwashe 20,000. 20 insha Allah. Magana ya kare. Ya sunanka Andu Anduwa Anduwa babana Mahmuda Anduwa ai sunan babana ne na rikewa to ka yanzu ba shi sani ta Anduwa na ai garin kotu mu da bizan to yalla ba ni ba zan da sa hannun ba to ba ai boko bane a Anduwa ni boko maganda bane na yi gami gami ai wai la bai nan bangare zan komi sai noma ya sai ba ai ga mun shi ya ya ba yin ya zuwa danan to bai saki da kamar yanzu zuwa sati daya rana yake yau lahadi za ka zuwa safi zuwa yamma to yalla kai yanzu abin da naso da kai dan Allah dan Annabi ka kudin nan wallahi tallahi kudi na ne wanda zan sai yuriya da MPK satin nan mai zuwa naso in zo ne da sassafe taki kenan eh jiye nan ne an mana ruwan kariya rani zaka sai da yawa kaka da mu na gode da sai biyu yanzu ka gano zaka siya dan sai hudu to magana ya kare Allah kike irin wannan mun gode yawa sai gode to shi kenan shi wancan ba zai ba eh ka da nake ani fiye da daban ne to abto ni ma ban san shi ba okay to sai anjima sai mun dauka tare yawa to Allah bai sai anjima wallahi magana ai wallahi ai shige ne kada yana bin yalla bai kasi ne ba ko da bai so ya samu ya fara shi ma kai eh na gaci zan shiga cikin gari yanzu ka ci gaba da wannan to akwai wata yarinya da na gani kuma amma kudin cin gidan sa kuma me yasa so nake in je same ta kai kaji an zo wajen
kai da muka yi maganar nan bismillahi mun yi maganar nan cewa mu arziki muka tawo ne ma ba za mu biye bayan kai abin nan baka da komai baka da sana'a komai tantirin ka kake amma mai tun matan ka na jaraba kina nan arzikin ka annan din ma mun zo kuma ba ka gurin ba dan dai bace anan ni dai ina so in dawo kunni kun ba so kake wannan abin da tona billahi naji abin da naji da Allah to ina da gaya maji yanzu abin da za a yi to matsala ta biyu kuma shine yan garin nan sababbin kudi suke so to saboda haka ya kamata wani ya shiga cikin gari ya je ya samu naira 50-50 naira 20-20 naira 100 sababbi haka ba sun firkicewa wallahi ba matsala ni sai in ji ka je ka dawo in ka je ka dawo ni kafin nan na gan wannan abin ni sai in shirya shi cikin da su next Make a rap, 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 make a